iyayen maza da mata, na sani lokacin yake za mu yi zabe-zabe. Za a zo a tambaye wai ku kawo momo nan ba a doci kudi a bikin a baku. Quran na nuna kama kowane lokaci mu bi kan gaskiya. Mu bi kan gaskiya. Kar mu duba cikin mu ga mu ci yau gobe yiwa ya kama mu. Don shi idan an kawo kudin na gana ne. Kudin da mu duka muka biya tax. An cire 700 million. Wai za a doci a taimake aikuna kanana. Ban ce kudin ya zo kar ku karbi ba. Amma idan an kawo kudin nan, kar ku bari wannan kudi da bari ku bi karya. Kudu duka bi gaskiya. Gaskiya kuwa na hannun National Democratic Congress. Ezu. HAFIZ TV, unique every day.